Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran matashin a yau muna Alhamis 23 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi karo na 28 wanda ya gudana a birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shugaban ya dawo a jiya kuma baya ga halartar taron, shugaban ya gana da Sarki Charles na Ingila da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da shugabannin ƙasashe da dama. A nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya MDD ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta biya diya ga mutanen da jiragen soji suka kai wa hari a ƙasar. MDD ta kuma yi tir da harin bom da sojin Najeriya suka kai da jirgi mara tuƙi kan taron Maulidi a yankin Tudun Biri a jihar Kaduna bisa kuskure. Babban hafsin sojin Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya bayyana dalilin da suka sa har yanzu ba a kawo ƙarshen ta'addanci ba duk da ɗimbin kasafin kuɗi da ake warewa na sojoji duk shekara. Da yake magana a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise a ranar Talata, Janar Musa ya ce sojoji ba su da isasshen kayan aikin da za su yaƙi 'yan ta'adda, domin a duk shekara ba a bayar da dukkan kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta kama masu laifi 130 da ake zargi da aikata laifuka a watan Nuwamban shekarar 2023. An samu waɗanda suka aikata manyan laifuka guda 81, daga cikinsu an gurfanar da 61 a gaban kuliya. A nan ma rundunar 'yan sanda reshen jihar Kogi ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun farmaki sakataren kotun sauraron kararrakin zaben gwamnan jihar David Umar Mike a Lokoja. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da wasu muhimman takardu na karar da aka shigar akan zaben gwamnan Kogi wanda aka yi a kwanan nan. Duka anan muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran, a madadin wanda ya tace zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim, inda na karanta Anya Tarmar Spa nake cewa mini lafiya.